ainihin ku suburbuɗe mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Lamarin duniya. Kai ka daura tayar nan. Oga zuwa. Taho babu wani zuwa da zaka yi da Allah. Oga. Wa alaikum salam. Na ɗarme. Ka dauru. Mu tako ɗin. Ina za ana gyama a ta ina. Gaza ya tsada ya koma naira 1000 ka ce wai a tai. Kai ka ji dure mai san tiwa. Oga kana ganin a cikin alhaji mi kuma A ce wallahi bajet zan sai. Ka ga mutum inda ya baka tiwa, inda yana da bajet biyu da Allah ya kawo in ba tiwa ga. Don kwanda in koma tiwa wallahi kwanda in koma bajet gaskiya da in kawo. Mai bai saiwa ha. Naira 1000 duk lita. Kuma lita hoye ka san lita da gani wala ba ta yi ma'ar walla. To ni ma ne da zaki an cika ma lita guda Allah misali a ce na ruwa wala ba su yi ma'ar walla. Kuma kai oga Kuma naira 1000 kuma karshen kuɗin Najeriya. Yanzu ne kai oga tsaka jiya. Ka san mu shawar da zan baka. Ka bi wata sana'a Allah. Mun ba ga oga. Wallahi ka bi wata sana'a don ni yanzu canza sana'a zan. Billahi allazi ka bi wata sana'a don ni yanzu harkar nan ta zama min lalura. Oga fa lura fa. Kai salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka. Alhaji Allah. Barka ne. Barka ne. Wai ba kai na ko mai kiwon gaba. Ni an maja Ya an kai na ba ha kuɗi ka ɗauko min yashi tun shekaran jiya yanzu baka ɗauko min. Alhaji Allah saurara haka sa jinin oga ya hau. Na rike da Allah yana sa a daure shi. Kai Wallahi ina daure ka akan yashi ne. Kai, bari Tun in kai shekaran ka. jiya in baka yashi. Nawa ka in baka basuwa? kuɗi. Nawa aka ɗauko? 30,000. To 40,000 ne baka. 40,000. Kamance. 40,000 ne baka kamance. Saboda mi ka kara min 30,000. Saboda ka ɗauko min saboda aikin nan son nake a yi shi shafsha wallahi. To jarka yanzu ga 50,000 haka da shi ta. Jarkan mi. Kuma ba ta yi min zuwa da dawa. To kuɗi na Kuɗin ka wallahi na ba masu gas. karaji a tawo min da shi. Ka Saurara. ka Wallahi na muke ta'addanci, na muke ta'addanci duk wani mai jari ga bai ya tare. wallahi muke buƙuwa. Ka Kai Alhaji. Ina mu kai ina mu kai karo ya